أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ala kulli hal alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki a yanzu kenan mun yi da sallar juma'a a nan masallaci mai daraja kuma ƙasa mai tsarki daga makka muna yi ma dukkanin ɗaukacin musulmi na duniya barka da sallar juma'a a koda yaushe ala kulli halin alhamdulillah muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki da ya ba mu iko da dama na ziyartar wannan wuri alhamdulillah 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 to sai dai ina ƙara kira ga 'yan Najeriya da mu ƙara zage damtse wajen addu'o'i Allah ubangiji ya zauna da mu lafiya Allah ya ba ƙasar mu Najeriya zaman lafiya da rumamme Allah ya zauna da mu lafiya Allah ka zauna da mu lafiya don dole sai an aje wani maganar APC PDP wane ne ba batu bane na siyasa ne a tsaya a yi makasa addu'a Allah ka zauna da mu lafiya Allah ka zauna da kasar mu